Ƙungiyar La Voix d'une Mère, wato murya uwa, ƙungiya ce mai zaman kanta wadda take ƙoƙarin gani ta taimakawa yaran ƙasar Nijar a fannoni daban-daban, musamman ma a fannin tarbiyya. Ƙungiyar ta gudanar da wani zaman taronta a birnin Yamai. Taron da ya samu halartar yara waɗanda aka sallama daga gidan maza da kuma waɗanda suka shiga cikin wani hali na daban. Ƙungiyar ta taimaka musu ne domin gani sun samu gudanar da rayuwarsu a yanda ake buƙatar shi. Ga daidai daga cikin waɗanda suka halarci wannan zaman taro a daidai lokacin da take muna ƙarin haske a kai. Darurar da kukan da damuwar uwa da take yi cikin ɗaki, a waje hawaye a ɓoye, hawaye a bayyane, tana rihewa tana ɓoyewa matsalolinta tsakaninta da yaranta. Wannan matsalar ta sa muka gamu, muka haɗu, muka yi haɗin gwiwa don mu kubutas da wannan bayan Allah, saboda shi yaro duk abin da ya samu kanshi a ciki ko iya da laihi sai mu koma bayan mu ga menene makasudin wannan abin. Kenan yaran su ne manyan gobe. A cikin tahiyar mu shine sai za mu mena action bisa terrain, gidaje, unguwa, uwaye duk inda suke muna da representant duka kowane jiha, cikin kowane karciye, birni da ƙauye, insha Allah. Kuma aikin da za mu yi deja no representant mun sa su a plus, don ka aikin da za mu yi shine mu sa ido ga wannan matasa. In ke bikya nan ki tana nan, in ita bata nan shi iya nan, in baban shi bai nan wancan iya nan, da muka ce ɗa na kowa ne, saboda in yana yaron ya huto ya ga baban wancan din abin da yake ji tsoro ya bari tun da ya san kamar ya ga baban shi ne. Haka mu komo bisa kan addinin mu da ya gada mana cewa mu kula kamar da manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallama ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatukum. Mu duka makiyaya ne kuma mu duka mas'ulai ne akan abin da muke kiyayawa. Kenan a dalilin haka da kai da kake makwabtaka, da kai da kake dan uwa, yaro da wanda muka aifa da wanda bamu aifa ba, da maza da mata, ɗiyanmu ne. Mu tashi gaba ɗaya mu kama su, mu tsirar da su daga cikin ƙangin rayuwa, mu kai su su yi a matsayinmu na masu imani don ubangijin da ya halice mu, kuma su bari don shi. La Voix d'une Mère, duk inda uwa take Voix d'une Mère ce, ba mu kaɗai bane wannan group ɗin, a'a duka uwa ba ta Nijar ba ma, wata ma in ta ji da cewa wannan tahiyar tamu tana ƙayatar da ita, muna fata za ta kama ta yi Voix d'une Mère inda take, saboda sai da yaro ake samu gobe, kuma in babu yaro babu cin gaban ƙasa. Ga dai waɗansu yara waɗanda suke nuna farin cikin su dangance da tallafin da wannan ƙungiyar ta musu, cewa da La Voix d'une Mère. Lokacin da muka shiga cikin wannan yanayi na kuskure, ONG La Voix d'une Mère su sun ka taimaka muna har muka samu liberté provisoire. Kullum suna zuwa kusa kanmu, suna zuwa suna mana nasiha, kuma mu mun yi nadama da abin da muka yi, kuma ba za mu sake komawa ba. Irin wanga abin da muka yi ba mu so ko wani dan uwan mu cikin su za mu musu hankali da irin wanga abin suka yi kasu yi shi, don ba ke ko ba kayan gwamnati ba ko kayan wanne na gari, in ga kan shi karka bata shi domin wannan zalunci ne. Sanan da an kai mana a prison ko ONG La Voix d'une Mère sun gama mu da malamai da suke koyar da mu da karatun alkur'ani, mun ji daɗi sosai, don yanzu akwai cikin mu wanda suka iya karatun Qur'ani kwarai. Shisha na gane ba harka bane, shi yasa na bari, kuma duk abin da ka shuka yau da gobe shi zaka girba. Na ji daɗin da abin da La Voix d'une Mère ta yi mini. Vraiment, merci beaucoup, merci. Ba kowa mai mutane ne ba ke iya taimaka ma wa'anda ba su sun ka tsuguna sun ka aye su da kansu ba. Komai za ka yi a duniya ka san da cewa yaro na kowa ne. Akan haka ne wannan macen ta yi amfani da wannan zaman taro domin yin kira na musamman kan gani an taimakawa wata yarinya domin gani ita ma ta samu damar gudanar da karatun nata. Yanzu yarinyar nan tana zuwa ekol, sai ta tashi ba kari
ba wani abin da za a bata ga hannu, tana ganin abokanta da 'yan dalolin nan. A wayi gari shine yarinyar nan sai ta ecole directrice ta ce mata ta ita da wata yarinya ku goge mini biro, ku share mini biro, wanda ke da kun sai yana da bukata dama. Sai ta bude sakakin directrice sai ta hidda 2000, da ta hidda 2000 yanzu directrice da ta zo ne sai ta ga an dauke mata 2000 cikin sak. Sai waccan guda ta ce ai wance ce yarinyar nan, aka kawo ta, da aka kiro ta deja jika biyu har ta kashe 2000, ita da abokai duk sun sayi abinci. Yanzu me suka yi, madam ke ecole ki mi sai yarinya sai ta yi mata violence, suka sa ta cikin kalas gaban yara a tube ka ya mace, a sa maka tonka a ƙarƙashinka, ta sa mata tonka a cikin ido. Kun gane yanzu yarinya lelandome da a komo lakwal yarinya ta ce pat ba ta lakwal. Kun ga wannan yarinya ta yi asarar lakwal, yarinya ta yi daga shi ta bar zuwa lakwal, har ya kai 'yan lakwal makwabtan ekol na kusanta in sun ganta suna mata kuwa. Kun gani kenan mu ne muke karayen wani bi abu da kanmu, kamar yadda yanzu ONG kinga ta ce ɗadin na kowa ne, da yarinyar nan bai kamata a yi mata haka ba ko. Kun gane to shine nake kira da babban murya, ni na san yarinya, ina kira ga babban murya ONG ga ta sa mini hannu, yarinyar nan ina so in ganta tana lakwal. Yara